Yan mata, sadu fa sanu. Sanni ki. Ai tun da na ganki tun daga can. Na ce to ina gudu da ke yi na ƙaraso wajenki. Lafiya? Ai tun daga can na gano zibi, iya zibi. Na ce to bari na ƙaraso na zo na same ki. Kin san ni a duniya ina son mace mai kyau. Mace mai kyau, ai alkyabban mata ce. To da farko dai ya sunan malaman. Sunana Maryam. Maryam, adam mata. Kin iya murmushi. Ba mala ina son Maryam. Yawwa. To da farko dai Allah ya taimake ki. Da duk wanda ya haɗu da ni ya wuce sunansa waraka. Ba ki da matsala, matsalar ki ta wuce, ki kaddara kin ga dalilin da laifin kadarin ki. Yawwa, saboda abin da yasa ni da yake gani na ban fiye zama a Najeriya ba. Saboda kin san Najeriya zafi yayi yawa. Mu kuma ba mu hurɗa da zafi. Na fito zuwa su Thailand, America, Switzerland, London, Paris, and others wajeje dai da kika sani kin gane na faɗin duniya gaba ɗaya. Ai kin samu waraka ba ke ba matsala. Tun a duniya kin gane ganin sai. Ai kake da mu da. Mati. Wani kuma Mati. Wannan kayan jikin naka ma ai kayana ne baka wanki rigo ka saka zo kana wata ƙarya a nan. Malam dama wanki da guga kake ka zo nan kake min karyayyaki? Wallahi haka bane ka ci da mutane duka. Wai waye kai ne? Ban gane waye ni ba. Ban gane waye ni ba. Waye kai ne? Ban gane waye ni ba. Za ka cire kwamfuli wannan ka. Waye kai ne? Ban gane waye ni ba. Kidala mu je ka cire mun kayan da hannu.